Nan shine wanda ya saci kebul na wutar nepa nan ta samu lokacin wanda outpost na civil defense kama shi ga mashin din shi nan wanda shi yake hawa yanzu ga wayar da ya sata sun sata wajen su uku sai yanzu Allah ya tona asirin su ubangiji Allah ƙara tona musu asiri amin summa amin. Barka da mai gida. Lafiya lau mun ga kokarin da kuka yi akan wannan aiki da aka yi wanda daman ya haddaba mutane a sabon gida, so outpost na sabon gida mun san kuna kokari sosai na civil defense. So yau da safe mun samu rahoton cewar kun kama wani daga ciki wanda yake ɗaya daga cikin wanda suke datsa wayar nan ta nefa. Me zaka ce a gaba da wannan abu? Akwai shi mai suna Yusuf Musa tare da yan kwamitin unguwa na sabon gida da jami'an tsaron mu na sabon gida civil defense muna tare haɗin kai da su. Akwai wanda mun sanya su a cikin transformer, akwai wanda mun sa su a cikin unguwa lungu da sako a inda muke tunanin za mu iya samun wani mai laifi. A dare da rana muna bakin kokarin mu. To mutanen nan yan kwamiti ba su daɗe da haɗa kuɗi aka mai da wannan kebul ɗin ba. An ɗauki kebul ɗin na ya hit su adadi, amma kuma a daren jiya Allah ba mu nasara mun fara kama wanda ke zuwa su ɗauka da kuma nan ƙetaren hirar su kuwa. Sannan kuma akwai wani mai suna manaja wanda shi Musa Yusuf yayin bulbul na sunan shi a ciki, yana ɗaya daga cikin wanda suka tare da shi a nan. Shi kun samu nasarar kama shi? Shi ma yanzu haka yana a hannu tare da shi za mu yi bugun zuwa headquarter insha Allah, saboda da abin da za mu yi mun yi bakin kokarin mu mun ga binciken da muka yi da wasu abubuwa da muka samu a ciki wanda muka san cewa lallai wannan mashin din an sai ma Musa Yusuf ne da sunan yana express, amma suna fakewa da guzuma suna albarkar sana in ji Hausawa. Ma'ana sun sai shi da sunan express suna ɗaukar mashin din ba nashi bane ba? To shi ga yanda manaja ya ce mu wanshi ya sai mai shi, kuma wanshi da ya sai mai ba mu kai ga ganin wanshi ba, muna jiran wanshi ya dawo mu tambaye shi. Sannan kuma ka gani ni na kama Musa Yusuf da siminti. Akwai wani mubashir ma'aikacin haya kotunan na kotu ya taba kira na kama shi da siminti guda biyu. Ya ce yaron express yake yi ba sato shi yake ba. An zo an maida mu masu dukiya abin su an sake su. A tulon glass mun ƙara zuwa mun tadda su a hannun vigilante da ke nan hilin su kuwa mun ƙara tadda su an kama mutum da siminti guda biyu ya shigo sabon gida ya ɗauka a wani gida sun rike shi kuma ya ce ba ɓarawo ba ne. To a yau kuma da muka kama shi kuma wa kaga ya tabbatar mu da su dukan su barayi. So shi kadai ke yin aikin koko yana da wanda suke taimaka masa? Abinda muke zargin shi manaja da wannan aiki yana zuwa da yan Nijar yana ba su kura da mashina yana fakewa da haka suna zuwa suna mage da wuri. So me za ku ce game da mutanen da suke cewa ko da an kama wannan mutanen ana sakin su daga baya ba daukar tsaron hukunci akan su? Bakin gwargwado insha Allah rabbi duk wanda muka riga daraja annabi Muhammadu mu za mu kai shi gaban hukuma a gaban da shi, mu gurfanar da shi a gaban alkali domin ya kasance abin da ya ba daidai bane. Amma duk wanda zai ce an kama wani an sake shi ƙarya ne saboda ba evidence. Mu kuma da abin da za mu yi mun samu evidence a ciki. Gaskiya daraja annabi Muhammadu. Mun gode Allah ya saka da alheri. Wannan shine mashin din wanda aka dauka? Shine mashin din insha Allah wanda ya dauke wannan na uku kenan. Wannan an ce shine na uku wanda satar da ga wayoyin da ya sata din cables na defa wanda ya sata. So ubangiji Allah ya tona asirin shi. Wannan mutanen suna ɗaya daga cikin mutanen da suka yi kokari in Allah ya da. Baban me zaka ce game da wannan abu da aka yi? Wannan abu Allah ya tona asirin su. Gaskiya. Saboda haka Allah ya ƙara tona asirin su. Amin suma. Kuma ƴan uwa da suka bada haɗin kai aka yi wannan abu har aka kama wannan barawo na kebul TV yadda abu wannan su. To Allah ya sauke. Amin summa. Amin summa. Wani yana ɗaya daga cikin civil defense officer wanda ke taimaka musu, shi ma ya yi kokari sosai wajen ganin wannan abin ya wakana. Mai gida ko za ka faɗa mana abin da ka sani game da wannan abin? Ana yawan sace-sace to ka daga muryanka. Allah ya bamu nasara akan sato. Allah ya ubangiji wata Allah ya ƙara bamu nasara akan su da kamo saura. Amin summa. Yawa. Gode Allah ya saka. Insha Allah. Ga sauran mutanen nan da suka wannan insha Allah. So wa'annan su ne ɗaya daga cikin wa'anda aka kama sun yi wannan abu insha Allah za a kai da su babban headquarter ta civil defense office insha Allah da karfin Allah. Wannan su ne yan civil defense da suka kokari sai Allah insha Allah. So insha Allah barka dai. Wannan su ne insha Allah. Wannan su ne ɗaya daga ciki ga wannan shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suke sata insha Allah. So kuna iya tahowa insha Allah. Insha Allah.
ai haka muke squatting a can sama kai ma tsallaka ya kai tsallaka can ciki wani a in yana iya zama nan ya zama a kuma ai zauna nan sai zauna nan haka yawwa sai su raba ba so ga mutala na wanda wannan ba karma Allah daga cikin wanda sai suke zauna nan ga zama nan sai zauna Allah ya da ga kuma wannan shi ma ɗaya daga cikin civil affairs ne wanda shi ma yayi nasarar sawa insha Allah ya kacin bakin kokarinsa akan abin da ya faru yayi kokari ya kama su insha Allah sunansa Inspector Abdul insha Allah ga mutanen za a tafi da su zuwa can insha Allah ga wasu an gama kai ba sa magana wa